A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi connecting TapSwap wallet. Yadda za ku yi connecting TapSwap ɗinku a Solflyer ko kuma Phantom wallet. Solflyer which is Solana wallet ko kuma Phantom wallet, wanda yake su ne wallet guda biyu da TapSwap suka ba da damar a yi connecting mining app da su. Da farko dai za ka buɗe Play Store ɗin wayarka. Kamar yadda muka sani before then, idan mutum ya yi mining a Telegram yana buƙatar ya yi connecting wallet, saboda a cikin wallet ɗin ne za a saka mishi coin ɗin shi da ya yi mining, wanda a ciki zai samu damar ya yi transfer ɗinsu zuwa exchange idan aka yi listing. Kamar yadda muka sani lokacin da za a yi launching, da za a yi listing Notcoin sun ba kowa damar ya yi connecting wallet, wanda yake ba za ka iya fitar da mine Notcoin ɗinka ba, dole sai ka yi connecting wallet. But sauƙin da aka samu a Notcoin suna kan Ton network ne, wanda yake Ton network mallakin kamfanin Telegram ne. So connection ɗinsu ba external connection ba ne, in-house connection ne, internal connection ne. Da ka yi connecting cikin sauƙi za su yi ma creating Ton wallet a cikin Telegram, tunda a ciki yake za su yi ma connecting cikin sauƙi ba tare da ka samu wani issue sosai ba. Saɓanin TapSwap wanda yake shi yana kan Solana blockchain ne, and Solana blockchain ba blockchain ne na Telegram ba, so yana da external connection. Dole a waje ne za ka yi connecting wallet ɗin, sai ka yi downloading, ka yi setting wallet ɗin a waje, sannan ka zo ka yi connecting daga Telegram zuwa wannan wallet. Shi yasa nashi yake ɗan da wahala kaɗan, amma insha Allah kowa zai fahimci yadda zai yi shi. Da farko dai za ka buɗe Play Store ɗin wayarka, sai ka zo ka yi searching either this Solflyer, kun gan shi wannan, either ka yi downloading wannan ko kuma ka yi amfani da Phantom wallet wannan. So da yake ni duka biyun na riga na yi downloading ɗinsu. Idan ka yi downloading ka ƙare sai ka sa open. Ina fatar kuna bibiya. So idan ka sa open, idan kana da existing wallet na Phantom ka taɓa creating ɗin shi and kana da seed phrase ɗinka saved, za ka sa import an existing wallet. Kuna gani ko? Wannan device protection ne. Idan kana son ka sa fingerprint, kana son ka yi protecting wallet ɗin da fingerprint ko kuma face ID, shine za ka yi enabling wannan. Idan kuma ba ka so, za ka bar shi haka. So anan ne za ka sa recovery phrase ɗinka idan kana da existing wallet. Idan kuma ba ka da existing wallet, kawai za ka dawo baya sai ka yi clicking create a new wallet. Kun gan shi anan ko? This create a new wallet. So anan idan kana son ka yi enabling device authentication, as I said before, kamar yadda na yi bayani ɗazu, idan kana son ka sa face ID ko kuma fingerprint, anan za ka yi enabling ɗin shi. Idan kuma ba ka so, kawai za ka bar shi a hakan, sai ka je next. Wanda yake next ɗin da za ka je shi zai nuna ma seed phrase ɗinka, wayanda za ka yi saving, waɗanda su ne secret, su ne asalin wallet ɗinka. Idan ka yi revealing ɗinsu, kamar ka yi revealing wallet ɗinka ne gaba ɗaya. So kamar yadda kuke gani nan, sun ce min you are all done, you can now fully enjoy your wallet. Sai ka yi clicking wannan I agree to terms and condition. Kun gan shi anan ko? Wannan za ka yi clicking ɗin shi I agree to the terms and condition, then sai ka sa get started. So wannan shine Phantom wallet. Yanzu mun creating Phantom wallet, muna da Phantom wallet a cikin device ɗinmu. Sai mu koma cikin TapSwap, mu koma a Telegram, sai mu buɗe TapSwap ɗinmu, sai play. First account ɗina na yi connecting ɗin shi da Solflyer. So wannan second account ina son
in yi amfani da phantom saboda wayanda ke son amfani da phantom su ga yadda ake. So kun ga wannan auto tap bot dina ne ya yi min gathering 31,000 plus tap swap coins. So get it. So this is my tap swap mining platform. This is my tap swap interface. Sorry kusan idan muka shigo muka ga sun kai wannan abin ya cika, idan ba mu shi ba hankali ba zai kwanta ba. So saboda kada a yi wasting din shi, na yi executing din shi kafin in gama na san cewa sun ƙara taruwa sai in kuma kwashewa. Kun san abin sai da haka. So za mu zo a task. Bayan ka buɗe tap swap ɗinka za ka zo nan ƙasa kun gan shi wanda na yi zagaye ɗin nan da red something task. Za ka yi clicking task. Idan ka taɓa task kun gan shi connect Solana wallet wanda ke da mun shi za a ba mu coin 100,000 kyauta. So sai ka yi clicking din shi. Idan ka yi clicking kun ga connect Solana wallet. Log into tap swap with your Solana wallet. All projects and partners drops will be sent to the wallet you provide here. So ka tabbatar da cewa wallet ɗinka ne za ka yi connecting saboda duk abin da za a tura ma shi direct zuwa wannan wallet. So shine suka ce in baka da Solana wallet za ka iya downloading Phantom wallet application sai ka yi amfani da shi. So yanzu mun yi creating Phantom wallet. Yanzu za mu ce Solana wallet. This inda suka sa Solana wallet ɗin nan za mu yi clicking go. Kun gan shi a nan ko? So za mu yi clicking go. Idan muka yi clicking go za mu ɗan jira kaɗan. So kamar yadda kuka gani na yi clicking wannan go. Shi na suna verifying, suna verification. Za mu jira kun ga verification successful. Na loading za mu jira. Suka ce welcome to tap swap dashboard. So anan za mu yi clicking select wallet. Idan muka sa select wallet kuna gani anan sun ba mu connect a wallet on Solana to continue. So kamar yadda kuke gani waɗannan wallet su ne waɗanda za a iya amfani da su: Phantom, Backpack, Soulflyer, Clover, Coin98, Math wallet and Spot. But I will personally recommend either Phantom wallet ko kuma Soulflyer. So a cikin wannan bidiyo dai za mu yi amfani da Phantom wallet. So za ku yi clicking Phantom wallet a sama. Then sai mu ce connect. Za mu jira shi ya yi loading. So daga nan za mu dai ɗan dawo baya a wannan interface sai mu taɓa kun ga sama akwai dot ƙwara uku anan. So wannan dot shi za mu taɓa sai mu yi copy link. Wannan copy link da ke sama za mu taɓa copy link sai mu yi minimizing mu dawo cikin Phantom wallet ɗinmu. Idan kuka dawo cikin Phantom wallet a nan ƙasa za ku ga alamar ƙwallo haka kamar alamar wave ƙasa gaba ɗaya sai ku taɓa wannan wurin. The app kenan. Link ɗin da muka yi copy a tap swap ɗinmu za mu yi pasting ɗin shi anan sai mu ce go. Kun ga ya ɗauko mana wancan wurin da muke ciki. Wancan wurin da muke ciki.
tap swap sai mu taɓa select wallet. Kun ga ya nuna mana phantom wallet detected, sai ka taɓa phantom. Kun ga ya nuna pop-up ɗin connection. Connecting will allow this site to view balances and activity for the selected account. Sai mu ce connect. Sai mu yi minimizing, mu dawo nan mu duba. Okay. Kun ga wallet ɗinmu ya hau akan tap swap kenan. Idan muna son mu yi confirming za mu dawo nan home, za mu je security, za mu taɓa wannan alamar setting da kuka gani a sama wannan wurin. Kun gan shi ko? So za mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi za mu je security and privacy. Sorry. Za mu duba connected app. Kun gan shi a nan ko? See it here. Connected app. Kafin ma mu buɗe kun ga ya nuna mana one connected app. So sai mu yi clicking ɗin shi. Idan muka yi clicking kun ga ya nuna mana app.tapswap.club. Kun ga mun yi connecting ɗin tapswap a 26 May 2024 11:18 PM. Ya zama tapswap ɗinmu yanzu ya yi connected da phantom wallet. So domin mu samu tabbacin ya yi connecting kenan. Wannan shi za ka yi saboda ka samu tabbacin cewa wallet ɗinka ya yi connecting da tap swap. Yanzu za mu dawo baya sai mu ce check. Yana checking. Sai mu yi checking, za mu yi checking ne mu duba ya yi detecting. Tap swap ɗinmu a Telegram ya yi detecting connection ɗin what is it called, connection ɗin phantom wallet. Idan ya yi detecting za mu gani idan wannan seconds ɗin suka gargari. Ya 5 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, 0. Then sai mu karasa check. Ina ga akwai abin da ya rage ba mu yi ba, za mu koma phantom wallet ɗinmu. Idan muka koma phantom wallet za mu yi clicking wannan sign message kamar yadda kuka gan shi a nan wannan. So za mu yi clicking ɗin shi. Zai nuna mana wannan pop-up sai mu ce confirm. Idan muka ce confirm sai mu dawo nan mu duba. Sai check. Kun ga muna sa check ya nuna mana done. Sai ka sa finish mission. Kun ga congratulations. You've successfully completed the mission. And an ba mu 100,000 coins. Sai mu yi confirm. Kun ga shi kenan wallet ya yi connecting yanzu. Ina fatar cewa kowa ya fahimta kuma kun san yadda za ku yi connecting wallet yanzu. So wannan shi ne. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi subscribing channel ɗinmu kuma ku yi danna alamar ƙararrawa saboda ku samu notification na sabon bidiyon da muka saki a kowane lokaci. Kun ga wannan kamar yadda kuke gani ya riga ya yi connecting ya gama. Back to mine. Mission completed. That's all. We are now done. Bara mu buɗe mu tabbatar muku da cewa wallet ɗin ya riga ya hau.
wallet ya riga ya hau yanzu. Shikenan mun gama. Fatar kowa ya fahimta. Kuma it is advisable kowa yayi ƙoƙari yayi connecting wallet ɗin shi before 30th this month saboda muyi avoiding kowane irin issue da zai iya tasowa.